wani ɗaya gidan kuma yala ko ita ce ala bari ka ji kiɗan ni kuma na karbo wannan yanzu dai zan fara salo na ka justice roba kuma kun normal so gam ne ga haka don ba zai baka shigo mana wallahi ina ƙara su wani aiki shirya wannan kayan ba mu je mu ya kai wai ko ka sanin ban kira shi bari na ta yanzu na kira shi zaka je ne ka bari mu a matsayinka na dan wasa a wannan fim din mai suna Salima wani irin role zaka taka zan fito a wani bawan Allah ne a cikin ƙauye wanda zan kasance ina matuƙar son Hajara amma kuma ba ta so na kasancewar akwai wanda hankalin ta fi karkata a kan shi. Okay. To Allah ya bada nasara, Allah ya taimako. Ki ga mun mana ke wace irin wani role zaki taka? Nace maka ni 'yar kallo ce kawai. Yar kallo ce kawai, kin fito kallon location ne kawai ke? Baki da wani role ne zaki taka a kawai ni dai 'yar kallo ce. Yar kallo ce. To amma kin ba da kallon ya kamata ta fito a jarumar fim din ma. Aba. Dan Allah ya miki To sufa. kusa ne mai ne a ciki. Okay to shikenan. To Zan kawo Allah abin da ake so. ba da ma zan yi magana da producer minti 5 ki jira ni. Matsayinka na producer. Wani irin sako ne wannan fim din naka yake so ya isar? Producer ne ko dan kallon producer. Producer ne an sani. Malam kai ne Isiyaku Justice ba ban san ka ba na san ka ba. Haka suke faɗa. To wani irin sako fim din naka zai isar? Na ji sunan fim din wai Salima. Ainihin muna buƙatar da ke kuma kafin ka ji me ke tafiya. Kuna buƙatan Ainihin rake kenan. Okay, da ka samu ka share giya nan zan samu isan. To masha Allah. Wani role ne zaki taka a wannan fim din? Gaskiya mun taka rawar gani wallahi. Amma ina so a wani wannan zaki taka? Wani matsayi zaki fito a fim din? Tare kauye ne. Okay. Shikenan. Me sunan ki a fim din? To asalin sunanki na yanka kuma? Sadiqa. To Allah ya taimaka Sadiqa. Ni na san kina da burin ki zama irin su Fati Washa. Su waye manya-manyan jaruman fina-finan Hausa nan. To Allah ya dafa mana. Allah ya taimake mu. Ranka da a matsayinka na daraktan wannan fim din Salima. Kai ne Malam Hassan Kodonko? ni ne malam To yanzu kun fito gashi za ku fara daukan wannan shirin fim din Salima. haka To amma ina so in duk da ma dai na tambayi shi producer wani irin sako fim din zai isar. To amma ban ji daga bakinsa ba, ban san ko za ka iya karanta mana wani sako ne. Gashi dai sunan fim din sunan mutum ne wai Salimat. haka Amma wani sako ne fim din zai isar? malam dan jarida Ina jin lalle. wannan fim din yana dauke da abubuwa da yawa Okay. akwai darussuka a ciki na rayuwa irin abubuwan da yake faruwa na yau da kullum Okay. idan muka yi la'akari da rayuwar ma duka an gina ta ne akan soyayya Gaskiya ne. so gaskiya wannan fim din yana delivering message ko ce messages akan soyayya yanayin alhinin da take bayarwa da kuma lokacin da aka yi dace ake cikin ta farin cikin da take bayarwa kuma dai ina ga dukanmu da mu da kai duka farin ciki muke bukata Wannan gaskiya ne. soyayya wata jigo ce a ciki kuma ita ce tsatson farin ciki To Allah ya taimake mu darakta. Darakta Hassan Kodon. To Allah ya taimaka. Okay, to ga wani dan wasa muna tare da shi mai sunanka bawan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum Da salam. farko dai sunana Shamsuddin Haruna a matsayina na jarumi daga cikin wannan industry. To Yanzu kai wani irin role ne zaka taka a cikin wannan fim din Salimat? Saurayi kan ne. to ni dai wannan fim din dai zan fito a matsayin saurayi ne. Okay. Ina ɗaya daga ciki. Kana soyayya da wata bar Allah kenan. Akwai wata yarinyar da muke soyayya da ita cikin wannan fim din. Okay. To Allah ya taimaka. To na Allah dawo. ba da nasara. To muna jin Isiyaku Justice. Allah ya yi kamar yadda na ce maka ni mutum ne ma'aboci rake. Allah ya na samu rake na sha. Yanzu Wasu tambayoyi da kake da su. Ina ainihin jiran ka na yawa. To da mu asalin tambayar na so na ma a lokacin ka dan min nauyin baki baka isar min ba ana ma har na fara isar da tambayan a bakin daraktan fim din naku. To amma daman kai ne ya kamata ka isar min da duk sakon tambaya na. Dama ina tambaya ne akan fim din wani sako zai isar kuma wani karantarwa ne a fim din kuma zai zama to akwai nishadantarwa daga cikin fim din.
A zahirin gaskiya irin fina-finai da muke yi yanzu makamancin ita wannan Saliman da muka saka a gaba labari ne irin na al'adan Bahaushe. Al'ada na Bahaushe. Na Bahaushe. Allah sarki. Wanda yake rike da birni da kuma ƙauye. Shi wato jarumin wani mutum ne wanda ya samu wata baiwar Allah cikin ɓacin rai ya hauta da faɗa ya mata ƙazafi da shaye-shaye. Alhali kuma zahirin gaskiya bai fahimce ta ba. Sakamakon tana son ta fahimtar da shi ta rasa ta yaya za ta gamsar da shi ya fahimta har ta kama kuka. Bacin ya tafi gida yake nazarin me ya kawo sanadiyan wannan kukan nata. Wani lokaci da ya kai ziyara gurin abokin shi sai zai tarar da ita gurin wannan abokin shi ba kuwa ce. Sakamakon tambayan da ya yi irin yarinya ne mai girman kai haka. Sai anan ne ake shaida masa cewa wannan yarinyar ta Allah ya halice ta kurma ce ba ta ji. Ko kurma ce ba ta ji. Allah sarki. Sakamakon haka shi kuma sai ya tausaya mata da kuma daina daman har yanayin Allah ya yarda sai zato mata gata a rayuwarta. Yanzu a takaice dai fim din zai sakon da zai isar zai koyar da rayuwa ne na rayuwar duniya a takaice. Cikin ikon Allah dai da ya same ta ya gaya mata cewa ita a zahirin gaskiya ma wannan kalmar da ya faɗa ba ta taɓa jin wannan kalma ba su wani ɗan adam ba. In wasa yake yi. Allah sarki. Shi kuma nuna mata cewa shi ma bai fi ƙarfin Ubangiji ya halice shi a wannan matsayin. A takaice dai ba ta taɓa soyayya da wani ɗa namiji ba sai shi. To alhamdulillah. Allah sarki. Kuma daga baya labarin da kun biyo mu za ku samu ƙarin bayani saboda Allah ya mata rasuwa. Ayya a filin za ta rasu? Za mu ga jarumin sha wani matsayi za mu gaishe. To Allah ya taimake mu. To Allah ya dafa mana. Masha Allah.